daga bangaren ango nake. Bikin ango muka zo yi za mu yi murna. Muna yin jalla muna abin nan. Ba abin da babu dai kawai. Min getti ma dalla usu ko Allah hordu wuro mu jam. Wallahi non min tawi ada amin kenan. Mu dama haka muke bikin mu wai lokaci kamar da daddare wani lokacin a da lokacin war haka ma ake ɗaura auren. A al'adancen mu idan an zo magana ɗaurin aure an yi ɗaurin aure za mu je mugun walima za kuma a yi walima a yanka sa wannan san da aka yanka za a raba wannan nama gidan ango su ɗauka gidan amarya su ɗauka sannan kowanne za su je su girka nasu a yi abinci in an gama za a raba wannan abinci sai mu zo mu yi shimfiɗin dagel da muke yi na gado. Rawura boshe da jojaka. Walijo. Yawa, wani wali. Wali gaskiyar aure. Ce da jaka 25. Jaka 25. Ya kare saura kwakwalar ido. Yawa dagel shine wanda muke yi za a zo a shimfiɗa. Amma za a fara da uban amarya. Shine mai naira 5 mai 10 mai jaka ko da 100 ko da 10,000 ka kawo. Ka ɗora ɗan uwanka kace kana murna kana farin ciki shi ma iya jin daɗin wannan al'amari saboda ya danganci gado ne a gurinmu. Yau na samu kuɗi 37,000. War amarya ta samu 36,000. Sutura wajen 97. Da mun tahi daga dagil kuma wannan wanda muke kira da donnini kenan. Shi ya tahi kaman kayan aure ne a Hausawa suke kiransa da kayan aure ko mu kuma Fulani muna kiransa da donnini. Zokotel zade ra kude didi ra kadibo kalien ra gelen ra sabulu ra darogal ra fade ra murtaho ra minti ra boldi turare ifoda ra goro yo jawe ra jambaki. An tafi da wannan an kayi shi sai a kintsi a ɗauki amarya sai a tafi da ita gidan ango za a je gaban ɗakin uwar ango a shimfiɗa taburma a kawo zani a shimfiɗa a kawo fanteka da tarkacenta da zannuwanta a bayarwa iyayen amarya. Su kuma za su riƙe he a kawo nono na saniya ko mayi na shanu shine wanda za a lakata a shafa a gohi sau 3 in an shafa a gohi sau 3 shine he kuma a kirata da ko yaye wuro ko a kirata da jidido ko a kirata da inna wuro. Yaye wuro ma'anar yaye wuro ta zama babba kenan a gida ta fito a farkon aure ga ɗa namijin da yake a gun uban yaro shine farko a gurinsa. To kaga wanda ya samu na farko shine wan kowa a gida. To haka ne a amarya in an kirata da yaya wuro ta zama yar kowa. In an kirata da inna wuro manufar inna wuro tana nufin ta zama uwar kowa kenan a gida ta zama babba.